Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro kamar yadda muka saba kafin ku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je wani matashi ya yi taurin ido har ya cire tsoro tare da yunkurin sallakawa gidan mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Jami'an tsaro sun kai agajin gaggawa bayan da aka lura da wani matashi mai suna Musa Ibrahim da ya yi kokarin kusawa cikin gidan mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima a jihar Borno. Lamarin ya faru ne da safiyar ranar Talata 9 ga watan Afrilu da misalin karfe 3:30 na safe a gidan shugaban kasa da ke New GRA anguwar Gwanje 3 kusa da titin Bama a birnin Maiduguri. A cewar Zagazola Makama a shafin X, matashin mai shekara 35 da haihuwa ya yi yunkurin haura katangar gidan ne ta gefen kogin Gadabul da ke yammaci da gidan. Daily Post ta wallafa cewa motsin mutumin, wadda ya nuna alamu rashin gaskiya ne, ya jawo hankalin jami'an tsaro da ke kai kawo a wajen. Da ya hangi jami'an tsaro, Musa Ibrahim ya yi yunkurin guduwa amma suka gaggauta ɗaukar mataki. Rahotanni sun ce domin hana shi tserewa, jami'an tsaro sun harbe matashin a kafarsa suka kuma kama shi nan take domin gudanar da cikakken bincike. Bayan cafke shi, jami'an tsaro sun garzaya da Musa Ibrahim zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, inda yake karɓar magani a halin yanzu. A halin yanzu ba a san dalilin kusawarsa cikin gidan ba, amma tuni aka mika lamarin ga sashin binciken laifuka na jihar SCID domin gudanar da bincike mai zurfi. Hukumomi na kokarin gano ko Musa Ibrahim ya aikata yunkurin ne shi kaɗai ko kuma akwai wata babban makarkashiya a ƙasa. A martanin jami'an tsaro kan lamarin, an sake saurara tsaro a gidan mataimakin shugaban kasa domin hana aukuwar makamancin wannan a gaba. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.